Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Aminci Tech. Ku kasance da Aminci Tech, za mu dinga nishaɗantar da ku da shirye-shirye masu inganci. Don Allah ku danna mana subscribe domin shi yafi muhimmanci, kada ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa wacce za mu dinga sanar da ku zarar mun ɗora sabon shiri. A yau mun kawo muku sarukan wayoyi kala-kalan wayoyi kamar su iPhone, Tecno, Lenovo, menene wayoyi dai guda 28 sirrikan code ɗinsu. A cikin wannan code ɗin kowace waya za ka san a cikin wannan application ɗin kowace waya, kuma shi wannan application ɗin ba tare da kuɗi yake wannan ba. Kuna son ku ji wannan application, dan Allah ku danna mana subscribe, kada ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa shi za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Sai ku biyo mu a cikin wannan shirin. Shi dai wannan app ɗin an kira ka a cikin shi za ka ga lambar da za ka duba, lambar da za ka kira ɗin wayanka na farko. Na biyu, a cikin shi za ka iya kulle lambar ka kira mutum, kuma sannan mu zai kira ka da kullalliyar number, za ka ga lambar da in ya kira ka da kullalliyar number za ka buɗe ta a ciki. In kana son ka je ƙara ƙarfin network ɗin wayanka ta cikin wannan lambobin, za ka samu lambar da za ka yi hakan. Idan kana son kuma ka shiga Google Chrome ɗinka ko wasu abubuwan, idan kana son kashe wayanka ta lambobi, idan makullin wayanka ya lalace ba tare da ka sha wahala ba, za ka gani ta cikin wannan lamba. Kada cika ku da surutu, don Allah ku danna mana subscribe, kada ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ce za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Sai ku biyo mu a cikin wannan shirin. Na farko in ka tura sama sai ka je ka shiga cikin Play Store. Yawa ka tura sama ga Play Store ɗin mu nan, mun shiga cikin Play Store. Sai mu jira Play Store ya buɗe, sai mu zo sai mu jira ga shi nan Play Store ya buɗe mana. Sai mu danna nan, sai mu rubuta secret code. Gashi nan secret, sai mu sa code. Gashi nan mun rubuta secret code. Da mu kunna data ba, in da sama mun kunna data. Sai mu zo mu ƙara wannan ɗin shi. Yawa kamar da muke gani gashi nan sacin, gashi nan gurin muke gani don zagayen nan. Sai mu jira gama sace ya nuno mana. To zarar ya nuno mana wannan abu da a cikin nan gurin ga su nan da yawa, amma wanda za ka samu sirrukan wayoyi guda 40 guda 28 duk ka gan su nan da yawa. Sirrukan waya ne, lambobin da za ka kashe waya, wanda za ka wace amma kun ga wannan nan shine na wayoyi 28. Sai ka shige shi. Bara mu goge shi da za mu gamsar da kudin da bashi da nauyi, sai mu kara installing din shi. Yawa sai mu je mu kara installing din shi. Shi wannan app ɗin wuyanta ya fara installing, dai ya fara installing nan da nan za mu ga har ya gama, saboda gaba ɗaya megabyte ɗin shi 5 MB and bara mu duba gaba ɗaya megabyte ɗin shi 5 MB and 6 ne megabyte ɗin wannan app ɗin. Daga ta haka kai makasan app ɗin nan ba zai dauka kuma ce ba shi da nan. Yau ga shi ne ya fara kai tsaye daga farawar shi kaga har ya kai 50, ya wuce 50 yanzu app ɗin nan zai gama. Sai ka jira ya gama. Yau ga app ɗinmu nan yana sacin ya gama installing.
alhamdulillah gama installing da hada dan Allah idan wannan ne farkon zuwa ka cikin wannan channel din mai albarka ka danna mun subscribe da alamun ƙararrawa sanarwa idan kuma ka yi subscribe da Allah da wuri ka danna mun like kana kai mana share din wannan bidiyon don yan uwa da abokan arziki kowa ya samu. daga abu din ya gama haimu zo ni ofin din shi yawa abin da kake gani wannan shi ne iska application da kana buɗe zai fara noma ga wannan lambobin da nuna a cikin nan gurin ko in duba tracking din wayar ka ne ko yanzu kana kallon bidiyon da gwada fata gwada sa su ka zo to dai sai mu zo da na fara rubuta start yau kamar da kuke gani da suna yaran kowa ba to da zara abu ne ya bude ma ka lura da nan da abubuwan da yake nuna cikin wannan nan za ka san karfin CPU don wayanka na batir wayanka da kuma abin da ya sama sai ka zo ka shiga cikin nan gurin nan a gani secret code sai ka zo ka tango sai ka tana buɗe kuma ya buɗe masu sun kawo ta wani alamun yanci wani kala ne sai duka za a cikin kuma kowace wani hatta google cikin google kuma da yake wani mutum ne lura mutum shi ne ina shiga da tunan kullum da lambar nan na farko lambar da zamu nuna wannan mutum kira shi wannan lamba ce da sunan da kala wannan lambar da za a kara yake kuma ne saboda kuma ta shi tamba yanzu wannan lamba kuma za ka shi wayar da ba da kullum ba nan dai kala amma dai bari mu gwada muku amfani da wannan saboda muka ga zamu gwada muku amfani da wannan matsala ne ko wannan da ka yi wayar da wanda ya gani daukar shi kuma da kuke gani mun da kuke din wannan dan abu da muke mun da kofi din nan gobe da muke ba mu hala ne mu shiga nan kenan call mu on din mu kenan ko kuma dan wannan kan sai ka zo nan gurin rubutu ka dan tattara ka dan ma kana kan shi a gurin inda ya kawo mana a cikin nan ne nan kasa wannan inda kake gani nan da abubuwan da na shige su wata ɗaya da wuce shekara ɗaya da wuce sati ɗaya da wuce duk zai kawo su ta nan gurin in Allah ya ga zamu duka da muka kawo ƙarshen shirin nan nan suna aminci ta ku danna mun subscribe da alamun ƙararrawa suna wace za mu daga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri mun gode in Allah ya da a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku da za ku ƙara network ɗin wayan ku da inda idan kana guri network babu ƙarfi ka bar can gurin kana amfani da network ɗin ka mai ƙarfi ka yi nesa da gurin kuma sai ga network ɗin ka ya rage ƙarfi in Allah ya da za mu kawo muku da za ka warware wannan matsalar duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin mai suna aminci da gidan Allah ku danna mun subscribe da alamar like da ce za mu dinga sanar da ku da zarar mun da sabon shiri kana kai mana share domin yan uwa da abokan arziki kowa samu.